Ya Fulani? Ya. Madalla, daga ina haka? Ko ana burni kenan. To wallahi ina so in gaya ma. Abin da ke faruwa a garin nan yanzu. Ba kyau fa. Sun faru. Yan mafiya suna nan su addabi mutane a garin nan. Babu babba babu yaro, kai har matan aure. Samu kuɗi kawai. To don haka ne na gaya ma kai hankali saboda ni yanzu zan wuce. Zan je wurin gungona, ka gane ai. Ka dan taimaka mani mana ka kai san gidan gogo. Aradun yunwa nake ji. To dan Fulani kaga kai mutumi ne amma mu je saboda na san goggon na wannan. To shikenan. Mu je ka taimaka. Da Fulani. Duk abin da aka sha mu dai. Don wurin gidan yankan mutane kai na ne na biyu yanzu daga an gama wancan kai ne za a yanka. Kashar gidan gogon ka za mu je. Kai, fito da kayan aikin nan. Ya gari.